hagu yana kokarin budewa, to sai mu jira shi ya gama loading. In ya gama loading da kamar fuska, kun ga ya kamar fuska kamar haka, to sai mu zo nan inda aka sa start app din nan sai mu click akan start app. To daga nan inda aka bude phone number kana iya budewa, amma na fi kuma din ka kai amfani da email. To dan danna wannan register with email, kun ga ya canza zuwa email. To yanzu zan zo in sa email ina na Ibrahim. To kun ga na sa email ina, zan zo in sa abin da ake cewa password. kun gani zaka sa password ɗinka kuma kai make sure din password ɗinka wanda zaka tuna ne. To a nan wajen zan ba muku refile wannan ID ina da za ku yi amfani da shi saboda ku samu bonus ma in samu bonus a duk wani position din da kai. Zan ba muku refile ID. To bayan haka sannan nan zaka zo ka danna agree, wannan sannan nan da mu danna abin da ake cewa wannan next. To kun gani muka danna next sai mu dan jira shi yana loading. To kun ga daga nan kun ga ya kawo mana wannan slide to complete pose. To kun ga wani hoto nan wajen, to za mu jawo wani abin mu kai shi. To muka jawo shi haka za mu jawo shi shiga daidai wajen, kun gani ga shi ne ai daidai da mu sake. To kun ga a haka yayi making din mu good, mun correct. To kun ga a nan wajen kun ga an ga an turo mana verification wannan message na kaga nan minti daya ba mu shiga cikin Gmail din mu je mu numa message din da ta turo mana sai mu shiga cikin Gmail. In ka shiga Binance to gashi nan na shiga cikin Binance kun ga code din nan kun ga sai in copy shi, in copy shi sai in koma cikin Binance ina sai ka je kai paste din shi kaga na wajen. To za ka yi paste din shi, to kaga kai paste din za ka danna submit. To kaga a nan wajen kaga bayan mun danna submit, to nan wajen ka gani sun ce muna verify wannan 2 minutes sannan muna iya sa verify now wannan kadi wani abu muna iya danna skip din wannan data da mu yi shi. To kun ga a nan wajen kun ga sun ce mana wannan account wannan complete your account verification. To kun ga gashi mun ga mun shigo sun ce mana complete na account verification din mu. To da mu zo dai dan sai mu ta account verification. Mun ka shigo wata account verification to zai mana loading inda za mu iya verify na account din mu. To da mu danna kuma sai mu dan jira shi ya gama verify yana da identity verification yake yi. To mun jira shi ya gama dan loading. To kun ga ya gama loading da mu zo mu nuna muku. To kun ga a nan wajen kun ga dan dai da ba zai ce country, to kai daga country inda kake za ka iya select. To kun ga nan kai sai ya kama Nigeria, to kai country din kai sai kai za ka click haka zai kama country da yawa. Kun ga country nan kala an da kawo, to amma tunda ya kama Nigeria kai tsaye sai mu bar shi a Nigeria sai mu zo na mu danna start. To kun ga mun danna start haka zai loading sai mu jira shi ya gama loading. To kun gani bayan ya gama loading sai mu dan jira shi gashi ne yana loading. To a nan wajen kun gani ya ce mana mu yi amfani da wannan VPN din mu. To ka gani ya ce mu yi amfani da VPN din mu, yana kyau kai amfani saboda wannan ko kuma kai amfani da wannan abin da ake cewa verification wannan document. To a nan take in baka san sa VPN ɗinka kana iya zuwa kai click din ka sa verification document ɗinka kamar wannan first name ɗinka middle name ɗinka sai ka dau resident ɗinka. To amma yanzu dai bari mu zo, in baka san sa VPN kana iya skipping, amma za mu zo mu skip din sai mu zo wajen verification wannan. To za mu zo nan wajen sai mu zo mu sa wannan din mu kun ga gashi wannan Nigeria. To in baka canza kana iya canza daga nan idan ba shi a Nigeria. To nan sunan da isa sunan ya zama sunan da ya exact kamar da sunan da yake cikin wannan ɗinka ID card da zaka amfani da shi. Sunan da kai mission sunan da yake cikin ID card da shi ka sa anan. Kun ga nan sai Ibrahim zai sa Muhammad. Kuma a nan wajen zai ɗauki tsakafi na. Wanda sai in zaɓa 1992 sai in zaɓa May sai in zaɓa 15. To kun ga shine date of birth ɗina, kun ga gashi nan 1992 izo kai wannan gashi nan. To sannan nan kana iya sa resident address ɗinka, yin sa G1 wannan 69 ɗin sashi. Kun gani nan postal code ɗinku nan kun ga ana postal code. To yanzu muna iya koma cikin Google mu je mu danna wannan kamar yanzu zai sa kan kai Kano ne, ka sa Kano postal code, za ka sa postal code ka gani har ga Kano nan. To in ka gani in kai wannan gashi zai kama a Google haka in sabon gari postal code ne, kun ga gashi sabon gari postal code. To kana iya sa local government ɗinka. To ka gani yanzu ina iya sa Ilorin, ina cikin Ilorin yanzu ina iya sa Ilorin wannan postal code ka gani zai kamu. To kun ga gashi nan zai kamu postal code da kana iya zaɓen guda ɗaya a cikin wannan postal code ɗin wannan 24/11. To kun gani ina iya komawa, kun gani ina iya zaɓen wannan 24/11. To kun gani a nan wajen ina iya sa city ina iya sa Ilorin. To na gana sa postal code ɗinka. To kuma haka za ka yi selecting ɗin postal code very easy, sai ka zo nan ka danna abin da ake cewa wannan submit. To kaga a nan wajen zai reading. To zai kawo ma wannan. To kaga a nan wajen kun gani ya ce ma verify ka gani, sannan ya ce buy crypto ka gani, ya ce deposit crypto. To duk a haka kawai dan wannan kana iya kai amfani da shi wajen wannan kaga nan kana iya buy with high limitation wannan P2P. You only need to finish wannan advanced identification. Inda ka shiga P2P peer to peer kamar kana so ka siya wajen mutane a sayar maka sayar da wani, to da ka je wajen high wannan go to wannan verification din wannan simple verification ina ka siya daga Binance. Amma kana so ka sayar da mutum to ka kwanci tsakaninka da mutum na Nigeria, tsakanin junanku da mutane sai ka biyo go wannan verification. To za ka zo wajen go high verification din nan. To kaga yanzu in kai go high verification din kaga
abubuwan da zai ƙara tambayar ka advance fiye da abubuwan da ya tambaye ka a wannan. To kaga ka je go high verification ga yana loading. To kaga anan wajen zai ce ma ka sa ID card ɗinka, password ɗinka, driver license. In ID card ne da kai za ka yi click akan shi sai ka danna submit. To kaga anan wajen kaga ya ce upload font a wannan font page, za ka yi upload din font page ɗinka na ID card ɗinka. To za ka zo nan cikin wannan kai uploading din wannan aka je cikin wannan sai ka danna allow, sai ka shiga cikin wannan ɗinka ka gani. Kun ga nan ga font ID card ɗina kun gani na yi uploading din shi. To yanzu ya ce upload the back side, sai in zo in ƙara danna back side. Kun gani sai in ƙara komawa haka, kun gani ina iya komawa, ina iya clicking to ga back side din shi nan, ina iya uploading din shi. Kun ga shi na font and back in danna submit. To kun ga anan wajen kun ga cewa don't use beauty photo, don't use makeup, don't wear hats, don't take screenshot. Kaka yi wannan anan wajen kaka wannan don't use beauty, wannan kaka amfani da abubuwan abin application na beauty, ko kuma kaka amfani da don't makeup, wannan kaka yi makeup kuma don't wear hats, kuma kaka sa hats kuma don't wear wannan. Sai ka danna nan za a duke ka, sai ka danna kan nan wajen haka. In ka danna kan wannan sai ce ma wannan za ka iya ɗaukan hoto direct ko kuma ka yi uploading. Ina iya zuwa in uploading ba sai ka wanda hoton da ban sa hula ba, ban sa komai ba, ina iya neman shi wanda ba makeup ba komai. Kaga kamar wannan hoton yanzu ba makeup ba wani abu, to kaga ina iya sa shi. To kaga ina iya sa wannan, kun ga shi na yi clear enough, sai dan kawai sai dan continue. To kun ga a haka ina danna continue. To kaga ni wannan kaga ni sun ce mana avoid wannan wearing hat, wearing glass, wearing wannan sai ce wannan begin verification. To kun gani a nan wajen kun ga gashi nan a nan kun ga ya kawo mun hoton fuska na, kun gani gashi nan kun gani. To anan da aka yi wannan ya dan ina ga na dan samu matsala, bai samu ya clear ina ba. To shine dai yanda aka yi da ya dauke ka dai kawo ma continue shi kenan, ba sai ka sa clear ba sai sa komai ba. To shine wannan shine karshen video din mu na yau wanda za mu yi muku shi kenan da kai da ya dawo kanka shi kenan da kai nan da last baka minta da sai da kai da sai ba kai da shi kenan full verification din yanda ake buɗe binance account. To nagode sai an ji ku ji da video din ku min like ku subscribe ku share da yanku.